Projet Saramia Girma, moi de qui biscuit et scolarisation de la jeune fille, Chine et Okum, voyage de Chit, Yakaum Hanan Poutoum, Sabode Akirma Mamou, Muniko Bay, Nikratou, Monsamou, BPC, Chikuya Girma Mamou, Yamuna Munaya, Frenchiki, Kumukara Kokari, Hakamak Anam Sukara Kokari, Chine et Okum, projet, Yakam Sino Poutoum. Muka kuta aka kawo mana kayan sanyi muka sha muka sai komai da komai muka ga kayayyaki muka sai mun gode ma Allah kuma mun gode ma project Sarauniya yanzu muna shirin kuma gobe ta kawo Allah kawo na rai za a kai mu wuri kuma sai mu gani insha Allah an da har aka kai muka je muka dawo zan dawo na ci gaba na ƙara muku wannan bayani nagode assalamu salamu alaikum nagode Allah ya biya Assalamu alaikum ilnezi wa bara iliye ka ir sanoba tangi ru koy di mero giye ka ir koy wida ano ka hani ru koy wida irno ko ir di gondi yan kan idangir se ir gindega ir di sa ir idangir sa fo yan ir kan baiga ano de hane ayi wo hun guru zama ayi mila gondo ga na wiza da asaina ma sanwa ai bai kan dai koi fudai ki gine gondino idan ai sai ginda ga ai gine ga taru ne gine kaushu no aka garo mu wiza dai gondino kan ai koi wida ID turin ya fo kan jiri wai dona ta ID gulla kan ta jiri wai ta ci sanwa ir inir tabu fon dai kan esclave ga gana nan ki koi gi nera win dai kan rai ga kan dai FD stati yan kan afoyan igi kan igi shen how kan bai ga afoyan iga bohinzi yan nogo ise shema agu le ipani gine binde haiwa agu fonda agu kugu mudai hane hane iru mandu gufur haya kurra zama haru noka isabai giri kebi istati ya matkan haya agu teda da esklav ira kwante irise matkan igi nera nda da ine isabai lichi irise hano de hane haro dino nirganji iru mandu gu maha ya kulugu budi amma ai go sabu projet sarauni ya sai zamru mati projet sarauni ya don irwar su ba ya dinno esclavage matkanga goda da mati projet sarauni ya don irwar goda no irsu ba ko kan gote duniya ra abin sun wa ka kan dir ko tonu ir bai matkan no gote san wa irga ba dir ko fu irga ba ci mat irga ba ra kon teri kala sai kan ga nan mu dugu chau kuma yi ye ingai mo yesi di chau kuma mi kan dai ko tonu ngai mo mi di mi ye ko gici ba Assalamu alaikum ya kun kuma ba mu da jare da kowa cikin wannan kalla yanzu yau ne ranar goya cikin mu ta uku tare da juma'a sarauniya goya cikin mu na uku mun tai kasuwa ne kaso kotoni na komi kaya ado busuna wata babban kasuwa ce mutum ba ma iya yawo ce ta mun tayi dan kance gurana amma duk sai da muka gashi
Moun sey sa kona des bijoux, des choses. Nous avons acheté tout. Koy mi wonde mo kaso mo sey. Akwa nan kaso. Akwa nan kaso kuma akwa tar kaya masu kyau. Kaya aro rusuna. Akwa mototi kware cikin ta. Ana ma ta hiya da kya ka shigiya. Sai an dade ba shi ne. To kake shigiya musu. Mun shiga kasuwa ƙarfe 9. Amma ko da mun ga hito ta. Safe fare sai zai. Wannan kasuwa. Ni ban ma so an kaito da cikin ta ba. Dan ina sayya. Kaya duk waɗanda da kasuwa duka ne a sayya. Ko da an kaito sannan kowa ya ga shi. Mu da juma'a sarauniya. Wata project tayi tattalan mu kwarai bata bar mu da komai bata bar mu da rashin komai ba ta adana mu ta kare mu daga Iliye assalamu alaikum irin ya zuwa barai iliye zaka ir voyage sanno kondai to nan gaba nan ta dai kan ir koi ko to nu poro visite sinti na idai ir koi na ngu fokan ile se di harbo for di bato ya ir di haya kulu ir wer mu furno di ngu koi ngu di mat kanno gote amma ir si furno di ir koi ku turne na ngu fo giye ka koi ne kan ir ka ibanel se tikayang ir furo sinti na dai ir di poro igoga habu we gore igoga habu zamma di bora man ka habu yango do igine wora se ka kene ir koi ne porora sanwa ir du albor fo kan furir jine akondi ri irdi fi lay kan yiga pesho te da irdi ba tay irdi hamisa kan ile zambar hin kano ago irdi hamisa kan matkan avion go vole no ngum ago vole harora irdi le statut de mami wata de manti projet saronia mo do no sidia irgo sa projet saronia ser ko dai malbar kadan projet saronia ga ir koy day mun ngoye mu ko asiye digina am saye banda am nan yesi bori ir koy day mir kabi yesi bori kay yanga ka ngay moy kan day gidi zamiro san wayo day fu day koy fu ay gi ci bori se noy mine ya ci nurdi ngay mo igi profiter igi dugu cawi mi yakan day nango koy ni ir gwal barka dan projet sarawni yanga